Tirkadakadum, taka, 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 tirkadakadum, darasin da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi al-fathatu tawila, ma'ana doguwar fatha kenan wadda ake kiranta al-maddu bil alif, kuma shine madda da alif. Shine muka bada misalai ga sunan a har zuwa ya, wanda a yanzu za mu tashi kamar yadda muka faɗa ainihin al-kasratu at-tawila, doguwar kasra kenan. الكسرة الطويلة. shine doguwar kasra kenan. Shi kuma idan muka ɗauka tun daga kan alifun, za mu fara da alifun kasra madda i, alifun kasra madda i, sai ba'un kasra madda ita ma bi kenan. sai ta'un kasra madda, ta'un kasra maddu bil ya'i ti, sai fa'un fa'un kasra ya'un sukun fi. jimun kasra ya sukun ji, sai ha'un kasra ya sukun hi, sai kha'un kasra ya sukun khi, sai dalun sai zalun dalun kasra ya sukun di, sai zalun kasra ya sukun ذي.
راء كسرة يا سكون ري زاي كسرة يا سكون زي سي سين كسرة يا سكون سي شين كسرة يا سكون شي صاد كسرة يا سكون صي ضاد كسرة يا سكون ضي طاء كسرة يا سكون طي ظاء كسرة يا سكون ضي عين كسرة يا سكون عي غين كسرة يا سكون غي فاء كسرة يا سكون في قاف كسرة يا سكون قي كاف كسرة يا سكون كي لام كسرة يا سكون لي ميم كسرة يا سكون مي نون كسرة يا سكون ني هاء كسرة يا سكون هي واو كسرة يا سكون وي سياء كسرة يا سكون يي نعم تو idan muka duba za mu ga kasra ce amma kuma doguwa da inda aka ce i
B, T, F, G. Za mu ji kasra ce amma ana tsawaita ta. Lokacin da muka karanta alifun bil fatha bil kasra mun ce I, ba'un bil kasra mun ce B, ta'un bil kasra mun ce T, amma bil kasrati tawila fa maddu bil ya'i kenan za mu ce I, B, T, F. Now mu ɗauki misalin kowanne ɗaya bayan ɗaya. Na farko an ce I, misalin ne iman, iman. Na biyu an ce bi, misalin me? Mubinun, bi kenan. Da haka iman, bi mubin. An fahimta? To insha Allah saboda lokaci za mu ainihin dakatar da misalan mai iya zuwa haka kwaya biyu. A darasi na gaba insha Allah za mu ɗora daga kan harafi na ta'un bil maddi shi ma ko mu ce bil kasratin tawila shi ma sai mu ji ainihin raguwar misalansu har zuwa kan harafi na ƙarshe wato harafi na ya'un wanda shi ne yi insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tak